السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مدي وراكا من قرأ كي ويوا أكا واني سابن بيدي نامو ميزونا موني لاي وكما انش علامة كوشي زانين دي كما غانا أكا ونكودي كوسا موركوي مكيسي مشيكا كان قرأ تنبو واسي مزا دوغن باني با إدان قرأ دواني زاني كما حاكا منا كيراشي دا فتلاي وكو قرأ دواني زاني كما راكا أكا كيراشي كما رسول لاي سو wannan sai daga cikin zani da aka kalle su a da yake magana kamar misali akan samar kuɗi to tafi mount of mercury nan gurin tare da mount of moon nan gurin kenan sai zamto daga nan yayi haka ko ince kana da wani zani daga nan yayi haka ko da bai buɗa sosai ba ko da haka yi kuma ko da haka yi so wanda yana nuna cewa akwai samuwar kuɗa da tare da kai akwai samu arziki kuma ko da misali kana ƙasar da kake kun gane in fact yana magana samu arziki daga wata ƙasa to amma misali kana da ƙasar da kake sai ka zamto kana yin wani abu kana gudanar da wasu al'amura da har sai ya dinga kaiwa ga wata ƙasa sai kaga kuma ka fi karɓo a waccan ƙasar duk da cewa ga ƙasar da kai kake kuma kwance duk da cewa ga ƙasar ka kun gane for example akwai mutane da ku samu cewa da entrepreneur ya wannan yafi kankata ga entrepreneur haka ce entrepreneur shine mutane da suke da alaka da kasuwanci kansu da kansu kwance irin sanan kansu da kansu to ne zanto cewa kana da irin wannan zane sai kaga cewa kana shigar da ka wata ƙasa a wace ƙasa ka samu arziki ko kana samu arziki ƙasa da kake kuma baka cika samun kuɗi fiye da irin wace ƙasar ba to mutane ga masu irin wannan zanen kenan yana nuna cewa samun kuɗin ka moila dina yana indicating cewa samun kana da alaka da wata ƙasa ko wani yanki inda ba nan kake ba ba ma wata ƙasa ba ko da a gari ne garin da aka haife ka daban sai ka tafi ka dago wani gari ga nan samu kai zo sai yan arewa ne suna kudu wasu yan kudu ne suna arewa to wasu suna da irin wannan ne a zana hannunsu kuma zaka samu mai yawa duk da yakan yi bayani akan wasu irin nau'ikan kasuwanci kamar misali sai ka duba kasuwancin da yake magana akan moon irin in kasuwancin da ke magana akan ita mercury din so kun san kowane daga cikin su akwai irin nau'ikan kasuwancin da suke indicating to musamman a ce kana in kasuwancin ɗaya daga cikin abin da suke indicating ko kuma duka su biyu haduwan shi wannan line ya bada connection tsakanin su biyu zaka iya wancan kasuwancin duniyan can zaka iya kasuwancin wannan duniyar in kaga dama kuma ka iya yin kasuwancin duka duniyan guda biyu a lokaci ɗaya duk in dai kana da wannan line lalle lalle akwai samu a tattare da kai sosai so kana da irin wannan za ka iya mana magana ta private akwai wani sirrin da mu kara baka so abu na gaba da kuma za mu magana da kai fat line ya tashi da kanin sai zo duniyar satin yana da ma'ana na daban ko labarin shi daban kuma fat line ya tashi da kanin tafi jupiter yana da ma'ana daban da babbanci da wannan da ya tafi satin kun gane fat line da ya tashi da mount of moon ya to mount of saturn nan gurin kenan kamar wannan kenan so shi wannan yana indicating success from different place kamar misali a ce nasara daga wani waje na daban kamar misali wata ƙasa wani yanki wata jaha kun gani kamar yanzu misali irin hakan yake representing kamar a ce wata ƙasa daban ko wani jaha daban ko wani yanki daban abin da yake shi wannan indicator ke kwanci abin da wanda yake bada labari kenan kun gani so wanda ya tafi jupiter ne misali so shi kuma wannan yana yi magana ko a inda kake ko ba inda kake ba inda kana kasuwanci akwai samu a tattare da kai takaice musamman ko kana yin kasuwanci ko sana ko aikin da ke da alaka da jupiter kun gani so shi ma yana representing wannan so apart from wannan kuma wanda ya tashi daga nan ya tafi saturn shi ma wannan because of your hard work because of your hard work kamar ake aiki tukuru ko saboda kuzarinka dagiyanka juriyanka akan nema da ka kasance mai samun arziki musamman wanda yawanci mutanen ga suna da shi an gida musu cewa lalle a rayuwanka akwai samun arziki to amma shi wannan bai indicating ma wani irin aiki ko sana'a ko kasuwanci da mutum idan ya zai samu din nan ba kun gani so akwai ire-iren wayannan mutane wanda ku samu cewa su duk inda suka kama Allah na taimakon su a wannan gurin
wasu kuma kuga cewa suna ta shan wahala wani guri, amma kuma kuga arzikinsu ma ba abin da suke ne suke samu ba, duk kira da alaƙa da irin wannan. Sai ya tashi daga nan, so the command of Ketun ya haura zuwa Saturn. So shi ma ne ka indicate ka samu ta hanyar gadon kadarori ko ta hanyar yin wasu abubuwa da ke da alaƙa da gado, ko yin nau'ikan kasuwanci da ke da alaƙa da gado, ko yin wani abu da aka samu kamar yanzu ɗana yana da irin wannan, sai ya zamto yana karatun tafi hannu. To shi arzikin shi definitely zai samu sosai daga karatun tafi hannu misali, ko sai ya zamto yana yin wani abu da yake ɗaya daga cikin sana'o'in da nake ko kuma kasuwancin da nake. So shi ma duk yana representing wannan. To albashi mu ɗauki wanda yake da wannan, kun ga wannan shi bai haura sama ba, wannan bai haura sama ba, wannan bai haura sama ba, akan kalle sa headline, inda kama haka ne ko haka akan kalle sa kan headline, in kama haka yi ko haka akan kalle su kuma kan bakery line. So ba wai kawai dan ka ga wata karatun tafi hannu wani na yi ka ɗauka kana yi ka shikenan ka fahimci zanukan ko ka fahimci layukan, ba akwai sauran karatu a gaban ku. Akwai wanda suke da irin hakan ko suke da irin wannan fahimtar. Wani kawai sai ya ce zan karanta ma hannunka dan ya gana na bidiyon Calypso ko kuma yana kallon wasu wannan, yana da kyau ka nemi littattafai so sai ka iya bambance layukan ma farko tuku. So wannan su masana da ma'anukan su. So mu ɗauki wannan shi ma is another fate line, kuma kun ga duniyar son yanzu kuma shi ma fate line ne, saboda mu san layin da mun kalle shi sallah ne, misalin mun kalle shi fate line. So amma shi wannan ya fi alaka gaskiya samun nasara musamman a nau'ikan kasuwancin da ke da alaka, aikin da ke da alaka da aikin gwamnati, harkokin da ke da alaka da gudanar da al'amura na gudanarwa kamar ce administration field. So wa'innan su ne abubuwan da aka fi samun da su. So amma misali ya taso daga nan ya yi wannan ko daga nan ya yi Mercury, wannan yana definitely yana ba da labari inda ya tsallake nan duniyan, ya tsallake nan ya wuce nan. So wannan yana wuce abubuwa ya zamto cewa they are very hard to be possible in your life, but amma kuma za ka tsallake majority saboda junior mass, saboda shi ma juriyanka da tsarin rayuwanka za ka ci ma nasara. Amma shi kuma nasarar na ya fi indicate kamar a ce harkar hukuma, aikin dan mara shi ya fi indicate. Sai kuma progressive line, wannan progressive line misali, in progressive line ɗin ma misali a kone line da ya toye haka, kuma shi ma ya representing cimma nasara. Amma shi wannan suna nuna cimma nasarar da ba za ka sha wahala wajen cimma ba, da muƙaddara cewa hannun kana da good soul life ma. Shi kuma ya nuna cewa cimma nasara ta sanadiyyar alaƙa ma da al'umma, kusanci da al'umma, fahimtar juna. Ya zamto misali akwai wani zane haka, shi ma still kana da wayannan zanukan misali, su ma wani abu ne da is very good. Wani za ku samu duk suna da irin wannan zanukan a halin nasu, amma su ga wasu kamar tafiyan ba ta tafiyan da ya kamata. So ko kuma kana da fate line da ya zamto yana duniyan Saturn. So shi ma wannan duk akwai abin da yake indicate. Akwai karatu nan gaba, insha Allah kuna bibiya na sannan a hankali za ku na samu akai akai. So abu na gaba da Allah, bayan lambar waya da nake badawa, in kuka kalli na ɗora bidiyo sai kuka buɗe bidiyon, sai kuka an sa muku talla musamman a YouTube, Allah ku taimaka ku na ɗan kallon tallan kafin bidiyon ya sauya ya shigo. Sai da wannan kallon tallan ne shi ne ma ni gain ina a tattare da ku. Sa'an na ku yi like ku yi sharing duka na ku. Wannan ita ce namba na 0701633007007. Za ku iya samu na a Instagram, Imo, WhatsApp da TikTok, duk a ilimin tafi hannu TV channel. Nagode, assalamu alaikum.